aikin da nake jama'a bayan waɗannan dalilan ko uwata abinda ta tirsasa mini kenan uwata ta dauke ni tana kai ni soro wurin malamai a koya min qur'ani da hadisi soro da zaure anguwa anguwa gemu bai fito min ba nan na gama mukhtasar na gama bulugul mara na gama riyadus salihina ban wuce shekara 16 ba keke ta sai min daya a Kano daya a Zaria ina shiga mota